Tsohon shugaban rundunar sojojin Najeriya Laftanar Janar Tukur Buratai mai ritaya ya shawarci gwamnatin tarayya kan ta ɗauki matakin tsarin dokar kulle wanda aka yi a zamanin annobar corona domin magance matsalar tsaro da ta addabi Najeriya. Buratai ya bayyana hakan ne a wata zantawa da aka yi da shi a shirin safiya na gidan talabijin na Channels a yau Juma'a, inda ya bayyana cewa ya kamata a daina barin lamarin tsaro a hannun sojoji kadai. Ya kuma bayyana cewa ya taɓa yin gargaɗi da daɗewa cewa idan har ba a samar da tsari wajen magance rikici ba, to rikicin 'yan ta'adda za a iya ɗaukar lokaci mai tsawo fiye da yadda aka zata kafin a iya shawo kan matsalar. A nan kuwa shalikwatar tsaro ta ƙasa ta fayyace cewar kiran da shugaban rundunar sojojin Najeriya Janar Christopher Musa ya yi ga 'yan Najeriya na koyon dabarun kare kai baya nufin jama'a su rike makamai ko su ɗauki makamai. Makaddashin daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaro na shalikwatar tsaro Brigadier Janar Tukur Gusau ya yi wannan bayani ne bayan da babban hafsan ya buƙaci 'yan ƙasa akan su koyi dabarun kare kai, sai dai kuma Gusau ya jaddada cewar dokokin Najeriya sun haramta ɗaukar makamai ba tare da izini ba, yana mai bayyana cewa sakon babban hafsan ya shafi ƙarfafa juriya da samun wayewar kai da kuma shirin kare kai a cikin matakan bin doka da tabbatar da tsaron al'umma. Ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewar tsaron rayuwarsu na daga cikin manyan abubuwa da ake ba wa muhimmanci a ƙasar nan, tare da ci gaba da ɗaukar matakai na tsaro a faɗin Najeriya. Shalikwatar tsaro ta ƙasa ta sanar da kama wani shahararren ɗan ta'adda da ake nema ruwa a jallo Adamu Buba, wanda aka fi sani da mai fanshin, tare da wasu mambobi guda 13 na tawagarsa. Rundunar sojojin Operation Safe Haven ta bayyana cewar an gano maɓoyarsu ne a yankunan Riyom da kuma Barikin Ladi, har ma da Jos ta Kudu da kuma Bassa, har ma da Jos ta Arewa da ke jihar Filato da kuma yankin Jaba da zangon Katab da ke jihar Kaduna. An kwato bindigogi da harsashe da babura daga hannunsu, kuma bincike na ci gaba da gudana.